Ya kalli sakin haɗu sosai. Ya za a kyanke bari na sukuni a rayuwa. A tunanina an samu zagayen sakin ne wajen samun ƙirarki. Hatta farin watan da ke sama ina jin na ga littarki. Zan iya ɓata tsawon shekaru da dama ina kallon kyawun fuskar ki. Tabbas ki san da ni wasu sirrika da dama. Kaga malam dakata. Kunnuwa na sun saba jin wa'annan mai da ran kalamanka. Ko da zan kwana in wuni ba zan iya faɗin 1/1000 mai kyawun ki ba. Ki tuna da cewa Kamal ya haukace, ke ciki ya ɗauniya da ki, ni kuma ni zan yi ɗauniya da ki har abada. Ki tuna da cewa sunan wadda Kamal yake kira Abola ba ke bace. Kamal baya son ki, ni nake son ki. Haka kace? To dan balamanci ɗaya ina so. Tabbas haƙana ya cimma ruwa. Kamal ya zama tarihi. Wurina ya cika. Khalisat ta karɓi soyayyata. Irin mayan jaki ne da kiki wanda kwakwalwansa ba ta kawowa ko da minti daya. Ina ka taba jin inda aka ajiye buhun grafino domin a dauna kaya? Na tsani jakunan mutane kamar ku. Na tsane ka.